Umar Dimamet Jakarale. Gwarzon gwamna Bago sannu da aiki. Umarin Bago yaya aiki Bago A.P.C da kirki. Umarin Bago kasan aiki, kai gyara da yawa namijin zaki Bago. Sai Bago tuwon sabon gaske. O plus ko ku kare ji. Sai Bago a Naija kai za ka kara maimaita gwamna. Sai Bago tuwon sabon. O plus ko ku kare ji. Sai Bago a Naija kai za ka kara maimaita gwamna. Sai Bago tuwon sabon. O plus ko ku kare ji. Sai Bago a Naija kai za ka kara maimaita gwamna. Bago zai cinye zaɓe, Ba sai an yi zaɓe ba. Naija babu zaɓe, Ba sai an yi zaɓe ba. 2027 Ba sai an yi zaɓe ko ba. an yi ko ba a yi ba ma. Ba sai an yi zaɓe ba. Umar Bago zai cinye zaɓe. Umar Dimamet Jakarale. A gayye Bago zai cinye zaɓe. Agwara Bago zai cinye zaɓe. Abida Bago zai cinye zaɓe. Bogo Bago zai cinye zaɓe. Boso Bago zai cinye zaɓe. Cancaga Bago zai cinye zaɓe. Idaki Bago zai cinye zaɓe. Jibago Bago zai cinye zaɓe. Gurara Ba sai an yi zaɓe ba. Kaca Ba sai an yi zaɓe ba. Labai Ba sai an yi zaɓe ba. Kwantagora Ba sai an yi zaɓe ba. Labun Bago zai cinye zaɓe. Magama Bago zai cinye zaɓe. Mariga Bago zai cinye zaɓe. Mashegu Bago zai cinye zaɓe. Makwa Bago zai cinye zaɓe. Munya Bago zai cinye zaɓe. Baikoro Bago zai cinye zaɓe. Rafi Bago zai cinye zaɓe. Rijau Bago zai cinye zaɓe. Shiroro Bago zai cinye zaɓe. Suleta Bago zai cinye zaɓe. Tafa Bago zai cinye zaɓe. Wushishi Bago zai cinye zaɓe. Allah bismillahi kai nasara bin ubangiji na kowa. Allah da yayi mu yayi sama yayi kasa gadon kowa. Shi ya nifa Bago ya zama gwamnan Naijawa. Babu kamar sa'a gwamnonin Naija ya fi kowa. Umarin Bago na canta ga gwamna mai nutsuwa. Karka tafi gwamna in ka tafi za mu yi kewa. Shaidar kwarai amma ka tallafi kake ga kowa. Dirmin tsakar gida sha lugude ba ka gujewa. Guda jiran dubu a kanka ne ake gajewa. Kadar tsakar su ka wuce su ka fi su iyawa. Gamji sha jijjiga ayi baka turuwa. Baka gano idan magauta da ƙeƙon makwarwa. Baka gano idan magauta da ƙeƙon makwarwa. Bago ga mutumin kirki kai da mazan aiki. Olakol of Naija na faɗin sai Bago kaya kawu da kawuce da sanin su. Bago na ta kwambo Umar Bago shi ɗaya fito da Naija. Umar Bago Confine the majority muke da capacity mai gyaran titi. Usi saki sauti iko na yi baiki ku fito mi fadi. Mu kafa mu tsare mu buko ina mu tare mu raka mu jira da kansu za su ware a zuba a gani suwa za a ƙure. Sai an gwada ake sanin na ƙwarai su shigo su gani karyar su ta ƙa. Fiye Uban tafiya ga fiye ga uban tafiya. na ce ka gwamnonin Naija ba a yi kamar Umar ba. Ka fi gwamnonin Naija ba a yi kamar Umar ba. Gun haƙuri da juriya Umar
Umaru ka kai ayabe ka fi gwamnonin Naija ba ai kamar Umaru ba. Sanin makamar aiki al'umma sun gaki ka fi gwamnonin Naija ba ai kamar Umaru ba. Fannin noma kiwo ba kwai zo ai mana barka fi gwamnonin Naija ba ai kamar Umaru ba. Naija ta zama sabuwa ba kwai gyara ta kudu ka fi gwamnonin Naija ba ai kamar Umaru ba. Sai mai filai ba Umar ba wani tanta ga hayya fi gwamnonin Naija ba ai kamar Umaru ba. Gari haske sola a titina gyaran hanya fi gwamnonin Naija ba ai kamar Umaru ba. Kan Umar ba wani tanta gaba ma nuna ragayya fi gwamnonin Naija ba ai kamar Umaru ba. 2027 ba za mu babu musaya fi gwamnonin Naija ba ai kamar Umaru ba. Duk rinzi duk wahala mutane zakar da mu sauya fi gwamnonin Naija ba ai kamar Umaru ba. Kafu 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 gwamnonin Naija ba ai kamar Umaru ba. Mai aiki ya shirya Bago Bago na tanta ga hayya Bago kuce Umar Bago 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 gwamnan Naija Bago wane gwamnan Naija Umar Bago wallahi maimaita Bago Umar Bago fama gwamnan Umar Bago 2027 sai Bago harkar noma security Bago gyaran titi Bago makarantu Bago asibiti Bago 2027 sai Bago ɗan birni sai Bago yan ƙauye sai Bago Umar Bago Bago Umar Bago population ya nuna Bago ya cinye zaɓe jama'a sun yarda Bago ya cinye zaɓe Bago ya cinye zaɓe.